Na yi mai research. Haka soyayyar da ke tsakana da ummi rahab soyayyar uba da ɗa ne. Zan iya ba da aurenta. Ummi duniya ta sanni da ita kuma ni ina karɓan jarabta kowace iri ce ta zo gare ni, sannan kuma duk mutumin da aka ce yau ka ɗauke shi a matsayin ɗa ko ya, to babu ranar da mahaifinsa zai ce Allah ya tsine maka, sai dai ta maka addu'a akan hanyar da ka canza ko kuma ka bi idan mara kyau ce. Soyayya da ke tsakanina da ummi rahab ta uba da ɗa ne, uba da ya, wanda waɗanda suke kusa sun sani, waɗanda suke nesa ne suke yi wa abin kallon wani abu daban. Kowa ya sani, ko in ce waɗanda suka sani sun sani tun tana shekara 11 nake kula da ita, amma ina so mutane su fahimta cewa ba hannuna take ba, ina kula da ita ne a cikin masana'antar Kannywood. Sannan tana da iyayenta waɗanda suke kula da ita, su ne masu bata tarbiyya. Ni nawa kare ta da kuma kare mata mutuncinta da kuma ɗora ta a hanyar da ya dace a cikin masana'antar shine aiki. Tun tana wannan karamar yarinyar har zuwa lokacin da ta girma. An datse mata harkar fim ɗinta tun kafin ta girma. Bayan ta girma kuma still ni dai na sake dawo da ita. So abubuwa sun faru waɗanda ka san yaro, an ce ka haifi yaro baka haifi halinsa ba, kuma duk ɗan da ba kai kai wanda ka haife shi yana iya fin karfinka, ballantana wanda kawai ka ɗauke shi a matsayin ɗa. Haka ba wani abu bane, wani kes wanda ya faru tsakanina da ita da mutane suka dinga juyawa suka mai da shi wani abu daban. Babu wata matsala, kawai na ce bi nan kin ce a'a, zauna nan kin ce a'a, ga inda zan yi. Kamar yadda na faɗa maka a baya, in dai zan rike yaro in ce masa karye kaza kuma shi ya je ya yi, karki kaza kuma ki je ki yi, to an yi kafin ita, kuma da aka zo kanta ma na ce to Ubangiji Allah ya bada sa'a. Na yi iyayi na kuma na tabbatar da lokaci zai nuna cewa lokacin take guri na ga yadda take, bayan ta rabu da ni ga yadda take. Wannan kawai shine abin da zan iya faɗa. Babu soyayya tsakana da ita. Soyayya kala biyu ce, ba ma kala biyu ba. Akwai soyayya tsakanin mutum da dabba, akwai soyayya tsakanin saurayi da budurwa, uba da ɗa, aboki da aboki, ƙawa da ƙawa da shauransu. Haka soyayyar da ke tsakana da ummi rahab soyayyar uba da ɗa ne. Zan iya bada aurenta ga duk wanda yake so. Shi kanshi wanda take so din, wataƙila da ya biyo hanyar da ta dace, zan iya karɓan san ce to kina son shi, ina son shi, kana son ta ce ni kuma duk mika ta hannun iyayenta da take zaune a gidansu a lokacin da na dawo da ita. Babu wani kes, magana ta wuce. So amma da ta zaɓi ta yi yadda take so, bi hanyar take so, babu yadda na iya, sai dai in ce to Allah ya bada sa'a. Mun yi relationship da Nafisa Abdullahi a kusan shekara 3 da ta wuce, kuma muka zo muka samu problem wanda kamar ba a kan ma ake yi a unguwa ma, ko ina ma ana yi. Kana son mace, kuna soyayya, wani abu zai biya ka hakura ka koma ka fara neman wata kuma ka zo ka aure ta. So ya faru tsakana da Nafisa Abdullahi, kuma hakan bai hana mu ci gaba da fina-finan mu ci gaba da girmama juna ba cin mutunci ba komai. So haka zalika Fati Washa, ita ma mun yi relationship da ita wanda kusan ce aure ya kusa, amma rayuwa yadda kake, kowa yana kokari ya ga cewa ya auri wanda za su zauna lafiya, ko kuma ya auri wanda yake ganin cewa za su dace, ko kuma wasu irin dai abu wanda tsakanina da ita ko kuma da family ɗinmu ne za su iya cewa sun yadda da kaza ko ba su yadda da kaza ba. Da sammaci ya zo, ni direct na yi masa text na ce wallahi ka bani kunya. Na ce ina ganin cewa ina da dangi a cikin dangin sama da mutum 500, amma na haifi ɗana na farko na saka sunanka. Ai ko darajar wannan bai kamata ka ce ka turo min wannan abu wai ka kai ni ba. Zagin ma ba bidiyo ba,
a zagi ne guda ɗaya. Ai magana ta riga ta kare, an riga an sulhunta, na ba shi haƙuri. Kawai abin da nake so 'yan masana'antar su gane ko kuma duniya ta gane shine an ce mutunci madara ne, idan ya bare ba za ka iya kwashe ba. Saboda haka ni a gurina rana mai kamar ta yau da nake interview da ku, idan wani yaron Ali zai shiga social media ya zagi uwata, ya zagi ubana, ya zagi dangi na, ya faɗi duk abin da ya ga dama, ba zan kula shi ba har abada. Saboda mahaifiyata ta ce mu idan wani ya ƙara zagi na ko ita ya zaga, idan na maida masa wani ba ta yafi ba kasa zama nake yi da mace ba. Kamar yadda na faɗa maka, ba zan iya cewa ga abin da ya haɗa ni da matata ta farko, ga abin da ya haɗa ni da matata ta biyu, ga abin da ya haɗa ni da matata ta uku. Amma abin da nake so su sani cewa akan yi aure. Idan aka yi aure, kai zama na cewa Allah yana haɗa mata, mace da namiji. Amfanin da abin da ya sa Allah subhanahu wataala ya ce na halicci mata domin su kasance ni'ima a gare mu maza, don mu Allah ya halicce su. Abin da na sani shine Allah subhanahu wataala ya riga ya rubuta wa kowane bawa abin da zai faru da shi daga farkon haihuwar shi har zuwa ranar mutuwarsa. Kuma wannan kaddarar da Allah ya min ita ce tawa, saboda ni Allah na gani, Allah ya bani komai da na roƙe shi, amma banda mace wanda nake zaman aure da su. Sannan kuma duk mutumin da, ina son gaya wa mutane wani abu cewa duk mutumin da ya kasance zai yi aure ya rabu da mace, ya ƙare ya aure ya rabu da ita, to ya kamata su gane cewa wannan mutumin ba mazinaci ba ne. Saboda ni Adamu Zango Allah ya bani duk duniya a cikin masana'antar Kannywood babu wanda mata ke so irina. Sheikh Dahir Bauchi, Kabiru Gombe, Sarkin Kano, Dangote, wai ai mai hankali bai kamata ya ɗauko su ya ce wai zai haɗa su, wai Adamu Zango ya faɗi wannan statement din kawai a haɗa shi da su. Dangote me ya haɗa shi da harkar entertainment? Me ya haɗa Ahmad Musa da harkar entertainment? Dan ƙwallo ne mai suna a duniya. Saboda haka ni na yi magana ne akan sana'ar da nake ciki, waƙa da kuma fim. Saboda haka idan ƙarya na yi sai ka fara daga cikin gidanku, kai ka ɗauko kamar yadda na faɗa maka, ni na da masoya wanda ma bai iya magana ba yaro, in ya kalle ni zai nuna ni. Idan wanda ya fara magana ne zai kira sunana. Akan baro gari, uwa gari, an ya fi so 100 da yara kawai dan a kawo su gurin Adamu Zango. Shekara 2 da ta wuce wani ya kira ni daga rediyo da Doce Bele, ya ce min sun yi research, sun gano cewa babu wani bahaushe a cikin masana'antar entertainment da ya kai ne suna a duniya. Sai na ce musu a'a, ni ba zan iya dorar da wannan maganan ba, saboda ba na son abin da za a yi mun cana. Sai kwanan nan aka sake yi. So amma wanda suka kira ni, ai inda sun yi documenting din shi sun dora wa duniya, so ya zan matsaya ina faɗa wa duniya. So amma abin da na san cewa na kai, in har media ko kuma 'yan jarida ko kuma masu research ba su faɗa ba, me zai sa in hana in kasa fitowa faɗa wa duniya? Amma hakan da na faɗa ai ya sa duniyan an yi research. Dan haka duk wanda suka yi research da suka ce ƙarya suke, to su fito da fact ɗinsu na cewa ga wani wanda ya fi ni ko kuma ga wata wadda ta fi.